lafiya ko malam Lado ya shiga gida ba ko sallama? Malam Lado, haba, ina ka je da wannan kayayyakin? Haba malam Lado. Wai mu a garin nan har akwai wanda ya isa ya samu zaɓi wanda ba ra'ayinmu ba? To yawa mai raba wanda shi sai Allah. A'a malam Lado, faɗa ba namu bane. Ɗaukan makamai don faɗa ba shine yancin mu ba. Ina katin zaɓen ka? Ina da katin zaɓe mana. To kawo mu gani. Aini gashi? To ba gashi ba, ni ma ganawa. Dan ita ce kaɗai makamin mu. Saboda haka mu haɗu a filin kaɗa ƙuri'a. Dan zaɓen ra'ayinka ko ra'ayinki. Saboda haka babu wanda ya isa ya samu mu zaɓi ra'ayin da ba namu ba. Saboda haka ina kira ga 'yan Najeriya da ku fito ƙwanku da ƙwarƙwatanku domin zaɓen ra'ayinku. Saboda ba wanda zai tilasta ku zaɓi abin da ba ra'ayinku ba. Da haka malam Lado, saran ka inuwa, zaɓe kam za mu kayar da shi. Faɗa ba namu bane, ka ajiye wannan makaman. Ka burge ni abokina, na ji daɗin shawarar da ka kawo, saboda haka da ita zan yi amfani. Sai mu haɗu a filin kare ƙuri'a.